wani da ya samu student naka sai ya gaya masa cewa ai wannan ma bai zai ce ma wannan ma ba sai ce hanyar kawai a nan ne bai zai nuna masa ta nan ba sai ka zo cikin kana cikin lecture hall sai wani ya ce excuse me professor I have a question kada ka yi zaito abin da yake so ya tambaya bai sani ba ne ba wani lecturer ne ya tura shi je a jarabe ka don haka dole ne idan Nigeria in dai za ka ba da lecture fluently, especially those of us who are teaching law, do relevant books wanda ya safi wannan subject da za ka je ka yi goben karance su duka ka yi nazarin su duka. In ba haka ka yi ba idan ka bari sai ce excuse me professor ka bar shi ka sai a shingiri kana sauraron shi sai ce ai hanya kaza to better stop him kai ma ka fade shi amma ka bar shi ya fada ya kare the Burhan that day the Bumelang covered the whole university. This professor doesn't know what he's doing. To ka gani sai a tafi da kai professor doesn't know what he's doing. Amma idan ka say da shi you are quoting from so person's book, this is how it is, this is how, to shi kenan kai free. Amma ba haka kai ba to Nigerian student, most of them are courtesans. Yanzu haka ben taba zama headmaster primary school ba, ben taba zama principal secondary school ba, ben taba zama vice chancellor or so on, but because ben taba zama member na wani court ba. Ani in ba za ka sa kanka a irin wannan ba, ba za ka samu political opportunity in university ba. Supporters naka ne za su sa ka samu kaza ka samu kaza, which your merit alone will not take you anywhere a Nigeria yau. To academics kenan academic to don haka to zuwa ila yau abin da na samu kenan yanzu sai shiga lecture proper. Yanzu kun gani mun san waye prof yanzu. Amma ni prof wani dan bukata da nake. Na'am. Maganar waka din nan da kai. Yanzu rera waka nan in ka je ne muka so mu dan ji aya ne kake da rerawa. Yanzu haka na dan manta da wasu amma har yanzu wasu suna kaina. Ina yi wakan ina yi domin su zo ne a jawo hankalinsu bai na yada da wakan bane amma idan ina yi za su zo sai su kawai ni daga nan sai so ma nuna bai don na so bane don nuna musu so ma jawo hankalinsu ga abu kaza don fara cewa idan kun ga abu a cikin Bible za ku yada kun yada da Bible sai a ce to ga abu kaza yanzu ana yi kaza amma da annabawa ga yadda suka yi ba ku alwala yanzu amma annabawa duka suna alwala. Akwai inda aka rubuta cikin Bible cewa kada yi ne ba ku a sallah annabawa duk suna sallah ba annabin da bai sallah. A cikin wani littafi na ina waje ma cikin na ce comparative religion duk annabawa suna sallah ba annabin da bai sallah. Allah bai taba yin annabi kafiri ba. Wani coci ya je ina sunan coci ma a cikin Bible nowhere. To sai sama gaya musu haka sai ka gani da dina targetin samu babban nasu ne pastocin idan na same su pastor ya musulunta sai kaga saulan sai su bi kawai ai pastor wani ya musulunta sai musulunci ne gaskiya pastor wani to idan na kama pastor saulan sai su bi kawai ba na ma san adadin su to amma pastor sai ce to samu sunanka da sa hannu ka rubuta addressin ka daga inda ka fito don in sa shi a cikin list na wance na musulunta da pastor adadi kaza a nan ku dan gashi nan kusa da ku
akwai lokacin da na je na yi ta waka kusa da wani coci, sai pastocin guda uku ne a cikin cocin. Pastor guda uku duka sun musulunta da mutane 31. Ina kan hanya da daddare ina zuwa wani guri ana ce na zo daidai wannan gurin sai aka jefa sanda a kasa gol. Ba zai wuce kuma ba sai ai shi ne wannan shi wani a'a cikina sai papa aka faffasa min moto aka sasare ni, an kwanta da ni a wani asibiti a gurin a hunkuyo din. Kwana na uku na asibitin mutanen Kaduna ba su san inda nake ba, ni kadai, don mutane ba su yarda su bi ni saboda ilin wannan abin da nake. Don idan zan bai gida na makodi zan bai gida sai alaka ne zuwa bakin kofa ana komawa da kuka, don ta yi wa dawo, ta yi wa ba zan dawo ba, haka ne kasar mai yi wa nan dawo, bai yi wa nan ba zan dawo ba. Don haka sai kowa sai ji daɗin lakani har zuwa bakin kofa, wasu su koma da kuka, wasu kuma ni kuma in tafi daya haka, don Allah mai sa in mutuwar shahada ma. Haka ne kai rabu da su da ce ko mata yi na ku je a ce an kashe ni a hanyar neman kudi ko a kashe ni a hanyar neman sarauta, da a ce an kashe ni a kan hanyar addini wani ya fi kyau. Ku bar ni in je mutu ba kan hanyar addini, shine pride naku na kanku, za ku yi takama da haka. Mijin ma ga hanyar da ya mutu, ya fi kyau a ce na je kokarin sarauta, ko da yake nima basarake ne, na je kuma kokarin neman kudi, to haka. Don haka ina yin wakan kamar yadda ka tambaya don jawo hankalin su ne. Shi ne wakan muka dan so prof ko ya tuna wai? To yawwa. Immortal, invisible, God only wise, enlightened, sensible, hid from our eyes, most blessed, most glorious, the ancient of days, almighty, victorious, thy great name we praise. To da Hausa fa irin namu na nan arewa ko shi? Ban yi ba. Ban yi ba. To yayi daidai prof. To prof, ni abin da na dan so dai in yi tambaya dama na farko, kaga nan report ne a hannuna. Wannan report na Tribunal of Inquiry ne na rikicin mai tatsine na kan. A lokacin na san kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka ba da shaida kuma a rubuce. To amma abin da ya bani mamaki, mun nemi shaidan nan taka mun rasa gaba ɗaya. Babu a nan bai reflecting ba komai dai ba mu san dai labarin ina wannan shaida taka take ba. To kuma na karanta a website na intanet da jarida da aka sa kayi bayanin cewa asalin shi mai tatsine ba musulmi ba ne ma, har ya mutu kirista ne, kuma su uku aka tura su ko su hudu suka tafi su biyar. To waɗannan abubuwan da muke so mu ji daga bakinka prof. To wato addinin musulunci dama can an fara shi da different antagonisms. Wato waɗanda suna nema su ga bayan musulunci suna da yawa, daga cikin nasara da kuma daga cikin yahud yana baya so addini ci gaba. Ko da yaushe da yahud da nasara ba su hada kai, daban-daban suke, amma in kan addinin musulunci ne sai ka ga sun hada kansu domin su yaki musulunci. Wato wannan a yanzu aka fara ba, bai tun zamanin metasi ne aka fara ba. Kamar misali, akwai littafi yanzu da mu muna kashe kanmu saboda shi, sunan littafin ana ce Jawahirul Ma'ani. Wanda ya walifi wannan littafin
bishop ne kamar ni a da bai musulmi ba ne. gashi nan malam mai baka hula ina jin ka bismillah. Bai musulmi ba ne. Wannan jawahirul ma'ani wannan wanda ya walefe shi bai musulmi ba ne. Bishop ne. To ana ga da larabci ne. Waɗanda idan kai ka yi jawahirul ma'ani bai musulmi ba ne. Mutum misla ne, bararabe ne, kuma bishop ne na church na Roman Catholic. Shi ne Emperor Habakkuk na Rome, shi ya ba shi ijara don eje walifi abinda zai bat da musulunci a zukatan musulmi. Kan ga musulmi daga karantawan addini a tusa wani ra'ayi daban a zuciyansu. To sunan shi Bishop Salban Grigori. Bishop Salban Grigori. An walefi jawahiri ma'ani 1892 AD. That is 1260 AH. Under the sponsorship of Emperor Habakkuk of Rome. Ka tabbatar da wannan zance ka je ka duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 19109. ai shi kenan malam ana dauka ka samu kaset. Bismillah. Ta gani jawahir ma'ani part of antagonism ne. Sannan kuma wanda ya yi maulidi ne bi'i da farko annabi bai yi maulidi birthday na kan shi ba, sahabansa ba su yi birthday na kan shi ba, tabi duka ba da ya yi birthday sai da ya 597 ano hijira ko kuma da ya 1211 AD anodonymy. To shine aka wannan Bishop Hezekiah Volak shi ya fala maulidin nabi. Bishop kuma mutum turki ne, mutum turki. Don haka in kana so ka kara nazari ka tabbatar duba Roman Catholic Encyclopedia 1940 volume 8 page 18112. In dalikati tijaniya musulunci ne da zai fito cikin Quran ko hadisi ko ijtima'in malamai na farkon cambe na yanzu ba. To da za mu samu labarin shi a can farkon, amma ba samu ba sai cikin littafin Roman Catholic. In musulunci ne Qur'ani ne ko hadisi, amma me ya kai shi Roman Catholic, littafin Roman Catholic ya samu sassaran shi daga gurin. Yana daga part of antagonism. Domin kuwa wato Jews and Nazareth, wato Nazareth su ne ana mana fasara da cewa Nasara. They were very few. Su ne suka hada kai against Muslim. Jews and Nazareth of the early era planned severally to eradicate Islam from the globe. This include the following. Jews at the early stage were killing prophets. Yehudawa apolkon yanayi suna kashe-kashen annabawa for nothing. Me yasa at the book of Jeremiah chapter 13 verse 15 an wa Jerusalem baki cewa woe unto thee, O Jerusalem, thy iniquity have been known upon the mountain and the valley, when they shall thou be made clean. Azabai tabata kanka kai Jerusalem, miyagun ayyukanka ya shahara a tsauni da kwari
wato duk duniya kenan when shall thou be made clean, yaushe za ka tsarkaka? Don kuwa tarihi ya nuna an yanka annabawa 24,000 yankan rago a Jerusalem. Annabi Yahaya shine autansu, yankan shi aka yi annabi Yahaya. To a kan shi ne dalilin yar sarki ya ta yi rawa ne kawai, tambaye za a sakamakon abin da kaka yi na sai uwan ta ce je ka ce kan annabi Yahaya kawai ya so. To kagan da aka je ka yanka shine aka musu wannan bakin. To sai 1971 annabinsu dan Kadunan kunan ne, annabin Christian da na san shine annabin Christian din, mutumin Kadunan ku ne, shi yana na da rai. In ba ka ba Kristoci ba su da annabi. Why annabi Christian? To your own perspective, wane ne kake zato annabi Christian? Jesus? Jesus has never been a Christian. Annabi Christian shine Jena Yakubu Gowon. Domin shi ya kawo haji na Christianity. So Christian sun yada suna tafiya. Kaga Islam religious policy daga bakin annaba ke jin shi. To tun da shi ya fada an yada, kaga shine annabin su. A duk fadin duniya ba inda ana zuwa Jerusalem a matsayin ibada, sai a Nigeria. Na kuma 1971 aka fara. What happened shekaru can duka har zuwa 1971 din, me yasa ba a zuwa? Hakuwa Bible ya ce baka sunan maka kenan gabanin addinin musulunci. Ya zo a Qur'ani ma. To inna awwala baitin nas lallazi bi bakkata mubarakan, ya zo a cikin alqur'ani. To ni prof abinda nake cewa ai mu muna da ina kai ka okay to ka tambaya ba haka in ka tambaye ni an tambaye ni don aji ne haka sai ka gaji da ji na to kaga ne wannan wannan yana daga cikin antagonism, wato don a gurbata addinin musulunci ne. Za ka ga ilin ci a cikin page 19 na wannan dan littafin. To imitasi ne ma yana daya daga cikin wannan antagonism ne don a bata musulunci a zukatan musulmi. To sai ya kasa wato ni ne ma na rubuta minute Ahadu a Jos a lokacin na student theological study. Wannan an fito daga Jos nan ko? Already man na Rome na zo ne kawai don in Nigeria to attend the meetings 1954. To sai aka hadu a meeting a Jos akan cewa voluntarily a mutane guda 5 su zaɓi kansu su tafi su je su koya zamantakewa ilita musulunci. Bai su je su koya musulunci ba ne fa, a yaya musulmi yake zama da juna, ya suna gaisuwa, ya suna ci abinci, ya suna don dai idan sun shiga cikin musulmi a ce su ma musulmi ne. Sai aka tura su Sudan. A can Sudan an ce da su musulunta ne, su a Sudan su ma sun ce wa mutane Sudan akan su musulunta ne, ku je ku ce kuku musulunta ne don a yarda da ku. Da suka yi wata 6 to mun fahimta cewa yanzu sun san wani abu, tun da yake bai radauci sun je koya ko kuma su je su koya musuluncin ba ne, zamantakewa ne. Zaman wata 6 nan aya fahimci wani abu. To garin dawowa sai mutum 3 daga cikinsu suka ce a'a mun hakura da musulunci. Sai saula 2 sai mai tatsi ne Biden Muhammadu Magu aka san shi da shi. Magu. To sai shi kuma Ibrahima ya tafi Niamey, an kai shi Niamey kasan Niger. To Muhammadu Magu a Nigeria dai ba inda musulunci suke tattaru kaman Kano at that time. Sai aka kai shi Kano. Ina Kano ina yi
shi a lokacin sai dinga haramta haram da gangan ya kuma haramta halal da gangan. Dolan agogo wannan haram ne a wancan gulin tafsir. Shi ne wanda zai yi tafsiri fa amma bai yi a jabeki daya daga cikin Qur'ani ba, kuma bai jin larabci, kuma bai yi a karatu da kanshi ba amma yana tafsir. Don kuwa abinda a cikin tafsirin shi ne yake ambato Allah tasine sai zama a sunan shi din, bai sunan shi ne mai tasine ba. Hausa ba bai nuna a bakin shi sosai ba. To amma mabiyan bayan sa lokacin bai su san cewa shi bai musulmi bane ba, up to today bai su san cewa shi bai musulmi bane ba. To dalilin abin da ya tona mishi asiri sai sarkin Kano of that time was so inquisitive. Akwai tissue paper nan kuwa? Akwai. Mura ne ya dame ni. Allah ya so. Amin. Sarkin Kano na wancan zamani Muhammadu Sanusi was so inquisitive. Sai wata rana sai abinci ya ɓace kai na shi masahadan shi da yake zuwa daga Vatican and other places. Sai aka yi ɓacen kai sai je aka tara shi a fadan sarki ana nema inda shi yake. Sai sarkin da ya gani sai ce wani malamin musulmi ne da wannan kaya haka ina biyalin bastam wato emblem na Vatican kuma aka ce musulmi ne, to ku bi wannan kaya duk inda za ka yi, wanda ya karba daga cikin malamai a zuwa sanar da shi. Sai aka bi kayan har zuwa gidan metasi ne, ya shigo da kaya shiru, malam ya ji shiruwa. Sai sarki sai tashi ya dauko, idan sarkin Kano na wancan lokaci abu ya dame shi da kanshi zai tafi, bai zai aika sako ba. Sai dauko wannan filin sandan nashi sai ya dauka yana ta kakawa kasa da kasa da kanshi da wasu masu bin shi zai samu metasi ne. Shi kai a sai kai munafiki ne, yau za ka bar Kano, in ka bar ya kai gobe to abin da ya same ka kai kaso. Yau da kai da kayan nan da kome ne za ka bar Kano. Sai sarki ya kore shi sai ya koma Marwa. To until 1978 sai wani da ya zama governor na Kano as at that time, daga da ya aka bude siyasa na PRP, MPN, GMPP, MPP da UPN. To sai daga PRP sai ya tafi ya je gidan metasi ne, ya yi asirai. Limi ne ko? A ni bai fada suna ba, kai kace. Kai kace ni bai fada suna ba. Sai ya tafi ya yi asirai da Allah ya ba shi governor. Sai yana zato ba Allah ne ya ba shi ba, wannan asirin da ya yi daga can to shi ne ya sa sai zai dawo da shi gaba daya Kano. To da yana rabe a Kano ne, yanzu kuma yana da da kamar haka a Kano, sai ya yi abin da ya fi kafin na da, har gwamnati suka gaji da shi, aka yake shi, aka kore shi da kyar. Ni na ba da wannan shaida har ma a rubuce. To ba a so, ina jin ban san cewa bai cikin report ba, domin kuwa Shagari bai fito da white paper ba, saboda idan na aka fito da white paper nan da yi wannan comment na wadin, don na ba da na manuscript na meeting din ga sa hannu wannan ga sa hannu wannan ga na ba su. In aka fito da shi zai zama fada a tsakanin musulmi da Kristi, ya fi na da. Don haka ina ji Aniyagolo, chairman na fada din, was but a Christian. Justice Aniyagolo was a Christian. Don haka ina gani a da gangan ne aka ci da shi, ba a so a sa
don ko a gaba zai zama fada. Kaga hoton shi. To Justice Anyagolu kenan nan. Kwarai da gaske ga hoton shi. To ina gani dalilin kenan ni ne kuma na hana Shagari fito da white paper na Anyagolu panel. Har yanzu ba fito da white paper ba. Na fata na amsa tambayan ko? Aka amsa tambayan. To a cikin maganganu ne wasu maganganu suka fito. Mu nan da muna ganin Gawan yana daga cikin shugabanni masu adalci da aka ji daɗin mulkin shi. An ba iyayenmu Odoji sun ci har da ku maiwa lokacin kuna aikin gwamnati. An samu rufin asiri kuma Gawan ba shi da bambancin addini gashi a nan Zaria ma ya girma. Gaskiya 1971 Jana Yakubu Gawan a cikin wani paper da ana ce Nigerian Citizen reported by George Ohemu, editor na reporter da ya sa wannan a cikin paper. Gawan yana so a samu ko a gina Ka'aba a tsakankanin wasu duwatsu a nan Jos don musulmi su dinga da wafi maimako foreign exchange da ake wa musulmi suna tafiya kudaden mu da nisa yana kashe kudi. Don haka idan haka yi a nan Najeriya su suka dinga da wafi a nan a Najeriya, wasu kasashe su dinga zuwa. To sai da paper ya bayyana yau in ka tambayi Ali Kaita yana daga cikin 'yan agaji na jama'atul Nasir Islam, shine ma secretary na agaji na jama'atul Nasir Islam. To sai muka tafi gurin Usman Nagogo a cikin sarakunan arewa duka da ka sani ba ilin Usman Nagogo a yanzu. To sai ya yi waya ya kira Haruna Rashid sarkin Gwandu, ya kira sarkin Kano, ya kira sarkin Borno, ya kira wasu sarakuna, sarkin Iloli Zulu Gambari, ya kira sarkin bi da Usman sarki, ya kira sarakuna, aka hadu a Kaduna. Da aka hadu a Kaduna sai ya ce kun gani, sai daga nan aka totona sai aka yi delegate mutum 5, Haruna Binji, Grand Cardinal Sokoto, Sheikh Mahamud Gumi, Justice Basiru Sambo, Sheikh Ibrahim, Haji Ibrahim da Suki, da kuma shi Usman Nagogo. Sai suke tafi suke samu Gawan a Dodan Barak, shi ne the head of state din. Sai suke ce mun zo ne ka yanka mu. Shi a'a kuma ya daga arewa a yanka ku? Don kuwa ba mu so a ce a zamanin mu ne aka raba Ka'aba biyu kuma a kasan mu ba mu so mu rayu mu ga haka. Don ba mu sa mu sa ka kai abinda kai niyya yin ba mu sa mu hana ka ba mu sa kuma mu sa ka abinda baka da niyya kuma ka hannu ba. Don haka ka kashe mu ka yanka mu. Sai ya ce to inda wannan ne to ya yi approving haji na Christianity bayan ku kadai mai da aku dinga kwashe ga basa na gwamnati kuna tafiya na kuba su Christian ma su dinga tafiya. To zamani da can inda ba ku sani ba ko a samu wani labari a ce Christian suna zuwa da ga inda yake ce Christian ya je. Da Jerusalem ba. Ya gani? Samu dubinka ko da ka iya gani? Daga BACA. Baka. Inda aka ce Christian je kenan. Ba ce su je abinda Bible yake cewa who pass through the valley of Baka make it well. The rain also feel wato continuously da ka je bayani cikakke
da cewa an ce aje baka ba ce Jerusalem ba evidence na Jerusalem cewa aje a cikin Bible a wani guri ko shi kanshi ma bai zai nuna ba yi da hujja. To don haka shi ya kawo haji na Jerusalem in ma yana da kirki a wasu fani kuma su ma yan wani shi Christian no ya musu kirki tun da ya bude musu haji suna zuwa ba musu kadai ne suke zuwa ba har ma in ka tafi yau ka dawo sai a ce JP Jerusalem pilgrimage. To gani ya nuna kirkin shi din kenan tun da ya taimake an wani shi da abin da ba su sani ba. Amma ni na zo na Amsterdam University na yi karatu kuma na koyar amma ban ga Dutch so ɗaya ya ce zai zo a Jerusalem a matsayin ibada ba. Na zo na New Jersey State University America na koyar har shekara 6 ba wanda ya zo daga American. Na zo na Sandhurst University London har shekara 6 na koyar da law international law don ni international law lecturer ne. Na zo na wuraren da na even when I was a commissioner of parastatal in my Benue na yawo kasashe don nema investment to Benue amma bai taba gamuwa da wani ya ce ne a Jerusalem a matsayin ibada ba sai kawai Nigeria. Allah kiyaye. To lallai prof mun karu da wannan fagen kwarai da gaske. Babban abin da muka gani a jaridan nan da ya kara tado mana da wani tunani shine da muka ga ka nuna cewa akwai alaka tsakanin mai tatsine da Boko Haram. A'a. Na'am. Wato wanda ya rubuta jaridan Na'am. tambaya yake yi dan ka duba da kyau. Na'am. Yana nuna cewa shin yadda mai tatsine ya zo Nigeria shin ba haka ne kuwa Boko Haram masu ma suke sigo ba? Abin da yake nufi kenan. In mai tatsine da ya sigo Nigeria haka din shin ba haka ne su ma Boko Haram suke sigo ba? Don haka wai har ma da cewa tun lokacin da na yi wannan bayani tun ya 2002 kuma ba wanda ya fito ya cewa magana na kariya ne ba yi haka ba. Don haka bai zai yi wa ce shi ma Boko Haram ba haka suke sigo ba? Abin da yake nufi kenan. Ranke dade prof na ga cikin bayanai nan da ka rinka karanto kana karanto wasu bayanai da kake referring to cewa Jawahirul Ma'ani ga asalinta da sauran abubuwa makamantan haka da maulidi. Ban sani ba yanzu wannan rubutu ne cikin rubuce-rubucen ka da kai Islam in the Bible. Shin ko ka taɓa yin wani rubutu da ya shafi mai tatsine haka an buga? A'a ban yi, sai dai jawabin da na yi na nuna cewa sai dai ko kuma a cikin wannan akwai inda na yi bayani na kuma sake fada cewa a kasar India an yi kaza, kasar guri kaza an yi kaza, Nigeria ma an yi metasine a kasar Nigeria nan. To don haka sai dai ilin haka amma ban yi wani littafi musamman na gama da bayani akan metasine ba. To prof mu dawo magana dangane da doctrine of Trinity. Okay. What is the origin of Trinity in Christianity? Magana cewa Allah uku ne ko Allah ɗayan alloli uku ne. Yaya wannan abu ya shigo cikin addinin almasihu? Lily, Trinity is evil. Trinity is evil. Subhanallah. Trinity is evil. Ana nihi cewa Allah guda uku kenan ba? To, annabi Isa da shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren Allah uku nan bai san cewa har ya bai duniya bai san shi ma Allah ba fa. Bai sani ba cewa shi Allah ba. Bai san kuma cewa shi ma ɗan Allah ba. Balantana a yi zancen Trinity. Trinity kuma ba da origin a cikin Bible. Inda suke so su ce shi ne ma da ya yi alaka da Trinity bai yi nisa sosai bai hadu da Trinity ba. Mu duba John 1 chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Abin da suna capitalize upon cewa shi ne Trinity
to wannan bai shine trinity ba. Bible kuma ainihin Bible ba ka iya fahimci Bible sai kana musulmi. Ba ka iya fahimci Bible sai kana musulmi. Kaga akan makalla a nan John 1 ko kuwa? haka gashi karanta mana. Malam bai Qur'ani yau ba. To gashi ce, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Fine. Yau bai Qur'ani ba. To kaga inda su suna so su karya a ce Trinity kenan, bai kuma Trinity ba, bai za ka fahimce shi ba sai kana musulmi. Bai za ka iya fahimci wannan ba. Wato ma'ana, bari in ba da fassarar wannan tukuna. An ce a farkon yanayi akwai kalama, word, ba haka dan ce Hausa ba? W-O-R-D, word, kalma ko? To, kalmar nan yana tare da Allah, kuma kalmar ma shi ma Allah ne. Kaga ba a ce son a nan ko Holy Ghost a nan ba. To, ma'ana shi ne, in ka duba tafsirin Irsadin Ibadi ko Ibn Kasir or someone tafsir like that, da ka kara fahimci cewa Allah bai fara halice komai ba a cikin halitta duka sanda ya yi lauhun mahafuz. Bisiya ganye ɗaya bai sa ya fadi yau daga wani bisiya ya fado kasa ba, sai yana rubuce a cikin lauhun mahafuz. Bisiya kaza guri kaza, ganye kaza, awa kaza zai tsinke zai fado kasa guri kaza kaza. Wani uwa bai sai haifi ɗa yau ba, yau sai na rubuce. Wani rai bai sai mutu yau ba, yana rubuce. Wani duka abin Allah idan zai yi halitta, shi Allah halitta bai mishi wuya. Don ina cikin lauhu mahfuz ya tattane shi a gurin cewa lokacin shi ya yi sai ce ya kasance, sai ya kasance. Kalman kina su suna ce book of life. And the word was with God. Kuma ko a tarihi ba mu ji a ce Allah ya bar rohu mahfuz a hannun wani mala'ika ba, ko a hannun wani annabi ba. Yana tare da Allah, ko har ila yau rohu mahfuz yana tare da Allah. Haka an yarda da haka? To, and the word was God. Kwarai mun suna rantsuwa da Bible don sun yarda cewa kalmomin Allah ne ciki ko? Muna rantsuwa da Quran. Idan ka rantsa da Qur'ani a matsayin shi na kitabiya kai sai ka. Amma kai akan cewa lailai Qur'ani maganan Allah ne, kalmomin Allah ne, bai kai sai ka ba. To don haka lahu mahfuz ma kalmomin Allah ne, ana rantsuwa da shi. To a sai ma Allah ne, amma in spiritual perspective, not in physical perspective. Abin da ba su sani ba kenan. Yau suna karya shi cewa ya zama Trinity. Me hada shi da Trinity anan? To mu dawo kai, ba an ce annabi Isa shi ma Allah ba? To mu jige abin da annabi Isa shi ma yake fada. In ya yarda shi ma Allah ne? Mu duba cikin the book of Matthew chapter 4 verse 10. Matthew 4 verse 10. Ga abin da annabi Isa yake cewa, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Da ka bautawa Ubangijinka shi guda ɗaya, shi kadai za ka bautawa. Ubangijinka mahalicinka shi guda ɗaya ne, shi kadai za ka bautawa. A nan ya ce, here we are 2 or 3, worship us. Ya faɗa haka? Kaga shi bai san shi ma Allah ba. Sai yana cewa, mu duba the book of Matthew chapter 22 verse 37 to 38. Mu ga abin da yake cewa a nan. Matthew 22 verse 37 to 38. Matthew chapter 22
37 to 38. (37 to 38). Ko malam. Da shi karanta daga nan. Zai bala nan. Okay. To shi kenan. 32 or 37? 37 to okay. Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all my heart, with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and the great commandment. Greatest commandment. Great commandment. The great commandment. Fine. So, kaga Annabi Isa anan yana ce, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy mind, with all thy soul. And this is the greatest commandment. Abin da yake nufi a nan, wato, ko a cikin sallan ma, yadda muna sallan nan, ba mamaki, sai ka ga mutum yana cikin sahu, ana sallar tare da shi, amma baya masallaci. Da yawa, yana cikin sahu, physically gashi kana ganin shi a cikin sahu ko? To amma baya masallacin. Ma'ana shine Annabi Isa yake gargadi a nan, kada mu kasance haka. Idan kan zo cikin bauta na Ubangiji, love anan da yake fada, bin love na soyayya tsakanin mata da miji ko tsakanin uba da ɗa ko tsakanin aboki da no, bauta ne. Thou shalt love the Lord thy God with all your heart. Amma ka gani grammar nan bai ce with all, kage all, kage plural ne ko? Amma bai ce hearts ba. With all, amma heart. Mu fahimci, sorry, kadan kai ku abin da zai, amma ya zama dole ne in faɗan wannan din ne shi yasa. With all your heart, ku kasance idan kun zo cikin bauta, ku hada zuciyanku gaba ɗaya zuwa ga Allah guda ɗaya. Bai ce wasu bangaren zuciya ya koma gare ni, wani ya koma ga malaiku, wani a'a, all to God. To wasu suna cikin masallaci, na ga irin wannan a wani gari ana ce sahe ko safe a hanyar Zamfara. An kira ni na yi prehuduba, limami ya shiga, an ce limami ya shiga dakata na bai wa'azi, mai kiran sallah ya kira sallah, limami ya yi mana huduba, limami ya yi huduba na biyu, ya zo na farko ya zo na yi na biyu, ya zo ya tashi ya ce a yi sallah, ya ba da umarni ya soka, duk mutane sun tashi, limami ya yi mana sallah. Da limami a cikin tahiya bayan ya gama, maimako ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai limami ya ce ya yi saki, rabu da ita shegiya. Ya sake juye, rabu da ita shegiya. Sai ya juye ya fuskanto mutane, sai na ce ni ɗalibi ne fa mai yiwa ne haka salaman gari nan yake, amma balan bali ba bari in tambaya don na ga bakon abu ne. To limami ai bai kai salama ba, sai ce mene ce ka ce rabu da ita shegiya ko salan ya raba shegiya gari nan ne, kuma sai ce subhanallahi, mutane sun shaide ne cewa haka ka ce haka ka ce, sai ce subhanallahi, sai ya juye ya kabara, mun sujadan ba'adi, sujada biyu, ya zo na dan tahiya aka salami. Lokacin mutane waje sun riga tun fasu suna tahiya, ba su san abin da yake faru ba. To kaga limami baya masallaci, shine ya mana sallah amma baya masallaci, zuciyar shi na wani guri daban. To haka nan ne wasu, idan wani kan masa mishi yana masallacin amma yana fita yana dawowa, yana fita yana dawowa, da yawa suna fita suna dawowa. Mutum yana masallaci yana tsaye, yana tunanin shago ko yana tunanin office
ko yana tunanin wannan abokiyan gabanmu nan bakar leda yadda za ka je ka cika bakar leda ka kai yawwa so kaga wannan bakar leda shi ke hana ni kuzari. Subhanallah. Kowane rana sai na je na cika ban cika ba lafiya gidana. Don haka abin da zai ajiye yau na gobe zai same shi to bakar leda ya kalube na gobe ma bakar leda zai kalba to kaga ne ya shirya a yi arziki. to shi ne limami yake tunani to alimami baya masaraci. To mu dawo kan darasin, with all your heart and with all your mind, tunaninka gaba da ka hada shi ga Allah, kada ka ce na malaiku na wannan na and with all your soul, ruhunka gaba da hada shi gun Allah. Wannan shi the greatest commandment is a great commandment. Abinda Allah ya so mu da shi kenan. Allah bai ce araba akai wani Jesus wani malaiku ya zama uku ba. Sannan kuma, if we continue here, Annabi Isa nan cikin the book of Matthew chapter 23 verse 10, neither be you called masters, for one is your master, even Christ is not your master. Kada kuliki abun bauta sama da daya. Idan batula ya ce master is singularly one. Idan ya ce masters more than one. Don haka Annabi Isa ya yi gargadi a nan, kada mu ce masters, neither be you called masters. Wato kada mu like abun bauta sama da daya. For one, kaga nan bai ce 2 or 3 ba. For one is your master. Guda daya nan shine abun bautanku. Even Christ is not your master. Ko ni Annabi Isa bai zama abun bauta kanku ba. To ina aka samu hujja cewa Annabi Isa ma Allah ne a hada shi da Allah. To mu ji abin da wasu ba Annabi Isa ba ma wasu annabawa gabanin ma Annabi Isa da suka fada. Mu duba a cikin Bible ma mu kara fahimci abin da Bible yake cewa kama da mu duba kaman the book of Isaiah chapter 40 verse 25. Anan ya ce to whom will you liken me? Wane ne da ku kwatanta ni? Allah ya ce waye da ku kwatanta ni da ni da shi cewa or shall I be equal, cewa mu daidai muke da shi, says the Lord Holy One. Allah guda ɗayan, kaga anan ya ce Allah ɗaya ne, Bible ya san Allah ɗaya ne, sai ya ce waye ya kama da ni, da wa ka kwatanta ni da shi a ce mu daidai akwai? To kaga kristoci sun yi kariya. Mu sake duba a cikin the book of Isaiah 41 verse 4 toward the last end, ya ce wato Allah yana ce ni, the Lord, the first and the last. I am the Lord, the first, I am the last. I am He. Ni ne kuma Allah, ni ne da farko, ni ne karshe. Wannan Allah ba shakka, wallahi Allah bai take over daga wani Allah ba fa, kuma bai zai je hand over ga wani Allah ba. To shi ne farko, shi ne karshe. Wallahi Allah bai take over ba, bai sai na yi kafara ba. Allah bai take over daga wani Allah, ce da akwai wani Allah, wani Allah ya je take over, wannan Allah ya take over daga wannan Allah ba, kuma bai zai je da hand over ga wani ba. He the first and he the last. To idan muke sake duba Isaiah 42, mu duba verse 8, I am the Lord, and that is my name, and my glory I will not give unto another, neither my praise to a graven image. Haka na Allah ya yi sawa ne, ni ne Allah, sunana kenan, kuma martaba na bayan yadan dole wa wani ba, a ce shi ma Allah ko shi ma ya yi kama da Allah ko shi ma bayan dole wa wani ba.
and my glory I will not give to another. Ni badan doko martaba na baiwa wani ba. Neither my praises yabo na yanda aka yabo Allah yabo wani haka cewa shi ma kaza kaza kamar Allah. To ana nufin wato kristoci za su zo su karyata Bible nan cewa Allah karya kake yi. Akwai annabi Isa, akwai malaiku. Amma ba su zo sun karyata Allah ba. Don haka Bible ya fada gaskiya, su ne ba su fada gaskiya ba. Mu duba cikin Isaiah 43, chapter 43 verse 3. Yana cewa, for I am the Lord thy God, the Holy One. Ni ne Allah mahalicinku. Mu fahimci wani abu, idan Bible ya ce Lord, yana nufi Allah ne ama matsayi na rububiya. Idan ya ce God, yana nufi Allah ne ama matsayi ruhiya. Don haka in yana ce I am the Lord, ni ne abun da za ku bauta mu. I am the God, yana nufi ni ne na halice ku. Mu fahimci haka tukuna. Sannan kuma mu duba Isaiah 43 verse 7 inda yake cewa, for everyone that is called by my name I have created him in my glory. Duk wanda zaka ce shi kaman Allah ne zaka kwatanta shi da ni, to ni ne na halice shi fa. Da dai da ni. Duk wanda zaka kwatanta shi da ni, to ni ne fa na halice shi. Ta yaya za a ce mu yi daidai? To kristoci bai su karyata wannan zance ba. Mu duba kuma 43 din verse 11. I even am the Lord, and beside me there's no savior. Beside me there's no savior. Ni ne Allah, abun da za a bauta mu, the Lord. Ni ne abun da za ku bauta mu. Tare da ni ba wanda zai ceto, ni kadai ne. Ku fahimci wannan. Isaiah yana cewa 43 verse 25 har yanzu yana ce, I, even I, that brought us out thy transgression, I am he the one. Yace I am he the one. Yace I am he. We, so 2 or 3. Fada haka? But the one. To musake dubawa 44. Isaiah 44. Muduba verse 6. Muduba inda yake cewa the Lord of hosts. Ni ne mai masoki, ubangiji mai masoki. Ina ne masokin Allah? Aljanna. Akwai wanda yake da aljanna a wani guri? A'a. Ban je kun ansa sosai ba. Akwai aljanna wani guri? To, I am the first. Sai ce ni ne farko. I am the last. Ni ne kuma karshe. And beside me there is no God. Tare da ni ba wani Allah. To, ina kristoci suke suna karanta Bible, su zo su karyata wannan mana. Prof, muna da time constraint saboda muna da wasu abubuwa da ake so. Yau za a yi sallah a zahar kefe 4. Ai za a kai, amma ina son mu abin nan. To, bari in kawo sonship. Okay. Ana ce annabi Isa shi ma dan Allah ne ko? To annabi Isa bai dan Allah bane. Annabi Isa bai san shi ma dan Allah ba. Wanda ya kira annabi Isa dan Allah din shaitan ne.